Daga zarar an kalle ni za a ga na yi kama da majanuni a so, saboda zuciyata ta kamu da son wata halitta wanda ba zai misaltu ba. Tun daga ranar da na fara ganinta, zuciyata ta amince za ta rayu da ita a cikin daɗi ko wahala. Kasancewa ta a matsayin masoyinta, hakan na kan ji tamkar ni na musamman ne a cikin mutanen da suka kasance na musamman. Saboda idanuna suna kallon murmushinta a matsayin wani abu na musamman wanda ya zarce hasken taurari da kuma hasken farin wata da ke zaga sararin samaniya a kowane dare. Hakika idan zan misalta kyawunta, to ban san da me zan misalta ta ba, domin kyawun adanta ya zarce ɗawisu. A taƙaice dai, da a ce ita ta kanta, zan iya ce muku ta kasance mafi san kai daga cikin mutanen da suka kasance masu san kai, domin ta zana kyanta kyakkyawar halitta a cikin halittu. Sai dai kuma Ubangiji ne yi ta, hakan ya tsara ta zama kyakkyawa a cikin kyawawan halittu. Tabbas ina farin ciki da samunki da kuma wasu halaye naki, domin kin mori tarbiyya, ilimi da sanin ya kamata tausayi. Wannan su ne suka ja zuciyata ta nace akan cewa ta rayu da ke na har abada. A ƙarshe dai zan iya cewa ina son ki, ina son ki, ina son ki.